so halitta ne Allah shi ya kaga shi ya sanya zukata kuma shi ne karaya shi mai fita daga zuciya gun wata zuciyar zashi ko za a tarbe shi ko da za a kyale shi ashe dai ashe dafi ne da shi ba a faɗa da shi wanda ya yi hakan ya yi ganganci da za ki bani dama da za ki gane nufina kwai alama sautan jini ya gudana so hakan yake dama farkonsa ne kamar wasa tasawa yake da abubuwan da ya kwansa da abokin yi yake ba a cike gurbinsa da gaskiya ni nake ko da zaki sa gasa da zaki tausaya mun ta inda nake amsa agaje kiyo so kina guje gane a tsaye zana son kuye roƙon ki zanayi gaido suna hawaye karkiya da ne a masoyan ki da ne zuciya da rauni ko da gani idona da zaki rama da abin da nake hakan za ya fi mun jiki da zafi ruwa don Allah zo yayyafa mu ki kau da dukkan matsalar da nake gudu kar ta cinye ana wa gurbin ki ɗai ce za na so ki cika mu